Alu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikakken bidiyon yadda aka gudanar da ta jana'iza a kungiyar Kano bayan an rasa wani babban jarumi ko jaruma a kungiyar Kano. To mai sauraro muna tare cikakken wannan bidiyo a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Star TV. Amma kafin mu je ga labarin kai tsaye barkanka da zuwa wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Star TV. Mai sauraro muna da bukata guda ɗaya zuwa gare ka mai sauraro don Allah idan wannan shine zuwanka na farko ka danna mana subscribe kuma kana ka danna mana alama kararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Dan ta haka ne idan ka danna subscribe kuma ka danna alama kararrawa ka samu sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. To mai sauraro bari in harba ku zuwa ga ma'aikatan mu domin sauraro wannan zafafan labaran daga wannan sha ta mai albarka mai suna Arewa Star TV. To mai sauraro kamar dai kullun yadda wannan ta sha mu ta saba muku zafafan labarai to ma wannan sha ta mu ta leka wani batu ne da aka wato rashi a kungiyar Kano kuma babba. To mai sauraro ga labarin kai tsaye. To fa mai sauraro labarai dumin su yanzu muka samu labari cewa an yi babban rashin a wato kungiyar Kano ta yi wani babban rashi. To mai sauraro barkanmu da kuma da kuma sake saduwa a cikin wannan rana ta mai albarka mai sauraro labarai dumin su karka manta ka danna mana subscribe ka danna kararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Kuma mai sauraro muna tare cikakken wannan bidiyo a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Star TV. To amma mai sauraro kaɗan da aka ce mu domin samun wannan cikakken bidiyo kaɗan bibiyan yanzu nan za mu saka mashi yanzu za mu edit insha Allah mun gode.